ya mu da shi ne amma ka san me ya Arewa A'a. ni fa tunda al'adar ku take burge ni ko Eh. ba kwa cin naman kare ba kwa cin alade ba kwa cin naman magi Kai raba mu da irin wannan abubuwan. Ai mu ba mu ci irin wannan abubuwan. a haba da mun koda na ji Da ma dai irin kamar jaba ne haka ko mage to shine muke ci. Jaba ko mage mun fi ci irin wannan abubuwan. ku kuna cin naman mage A garanti mu muna ci ko yanzu wai ba kwa ci irin wannan abubuwan. a mu abin da muke ci kaga za mu ci rago za mu ci sa za mu ci raƙumi Yanzu ba kwa ci naman jaba? a haba mu ne rani da jaba fa kake magana fa jaba fa To mage ba? mu aikin da mage take mana mu dan sake ta ne a sto haka in beraye suna da gariya su dan kama da su amma ba jaba kake ba Yanzu nufin ku ba kwa ci irin wannan abubuwan. mu ba ma cin jaba wallahi Tab Allah ya kiyaye. subhanallahi jaba Jaba. Kai yanzu ku ba kwa ci? mu ba ma cin naman jaba Tab Allah ya kiyaye. to alhamdulillah Ni wallahi na bari ma kuna ci. ba ma ci Tab.